Allah sarki hayatul kalbi ɗawisa don ado aka yi ki. Haƙiƙa na kasance a cikin maraicin sauraron zazzaɓen muryanki mai kore damuwa. Shin yaushe ne zan kusanta da zuciyarki har ke ji cewa ya kamata a ce mu haɗu tare da ke? Har zuwa yau ɗaya daga cikin almajiran dogaran fadar zuciyarki ne, wato Hayatu M. Salis. Na kasance mai ɗaukar soyayya a cikin zuciyata, duk da hakan ya zamanto abu ne mai wahala in haɗu da ke, domin ni da ke na san ba sa'annin juna ba ne. Amma ita zuciya idan tana son abu takan nace ne a kansa, ko da a ce kwa me zai faru. Ina so ki min uzuri, ni ma ba laifina ba ne, laifin zuciyata ne. Haƙiƙa so ɗaya ne a cikin zuciya, kuma ba shi da wani abu da zai canza shi. Ba zan iya rabuwa da ke ba matuƙar jini ba zai bar jikin hantata ba. Idan kuma har jini zai bar jikin hantata in ci gaba da rayuwa, to na tabbata idan har na rabu da ke zan iya rayuwa. Kin yi nisa da idanuna, sannan kuma kin yi nisa da dukkanin wani farin ciki na. Duk da ba na ganin ki, amma hakan bai ji cewa in rage sanki ko da daidai da sakon ɗaya ba ne, domin kike kaɗai ce farin ciki, kike kaɗai ce damuwa, kuma kike kaɗai ce kike sani murmushi a dukkanin lokacin da ya kasance ina buƙatar murmushi. Shin me zan gaya zuciyata a duk lokacin da na waye gari ba ke? Shin me duniya za ta kira ni a duk lokacin da na rasa wannan kyakkyawan fuskar naki mai kyawun kallo? Muryanki ita kaɗai ce abar da na fi so in kasance ina saurari a kowane lokaci, domin ita kaɗai ce farin ciki da kuma damuwata. Da a ce za ki min izini, da na gaya miki wasu sirrika da suke cikin zuciyata, amma sai dai bakina ya yi nauyi akan furta su. Sai dai ki ara min zuciyarki in haɗa da tawa, hakan ne zai sa sirrin ya shiga a cikin sauƙi, amma bakina ya yi kaɗan ya ambata su. Ina so ki zamanto ta a kowane lokaci, sannan kuma in kasance tare da ke a kowane yanayi. Ina so ki bani dama domin in kasance ɗaya daga cikin fadawan zuciyarki, duk da na san bani da wannan yancin. Amma dai na san ina son ki, kuma ina son farin cikinki. Duk da a bakina bani da wasu kalamai da za su kasance sun sake farin ciki ko kuma ki ji cewa na burge ki, amma dai ina son ki. Shin me zan gaya zuciyata a tattare da sanki, wanda za ta ji cewa sanki so ne a cikin zuciyata? Shin me zan ambata domin duniya ta gane cewa ina sanki kuma sanki so ne? Ke ce farin ciki, ke ce walwala, ke ce nishaɗi, ke ce dukkanin wani abu da ya kasance ya ƙunshi kalmar farin ciki. Ko da yaushe ina so in kasance tare da ke, kuma ina so in kasance mai sake farin ciki. Naki ne dai Hayatu M. Salis har in zuwa kowane lokaci. Yake kaɗai ce nake kallo in ji daɗi, amma sai dai in kalli hotonki ba dai in ga fuskanki ba. Shin menene ya sa haka? Sannan kuma sai dai in saurari muryanki a wani yanayi ba a yanayin da ya kamata a ce na saurare ki ba. Shin ya haka? Ya zuciyata za ta yi min haka? Haƙiƙa ke ce zuciyata, ina son ki, ina son ki. I love you.